Allah ta'ala barakatun jama'a, barkanmu da warhaka. So da fatan mun yi lafiya. To a gurguje ga wannan Swedefin din a kansu yake decentralized finance ne. So abin da yake faruwa shine yawanci gaskiya mutanen mu duk ba su sanya ake boosting na level ba su sanya ake boosting yadda za a rinka samun shi da yawa ba. So kamar yadda za ku fara gani a nan, wannan shine mining per hour dinan. Ina samun plus 350k mining per hour, kun gani balance dina I have 2.6 million, yanzu ina da miliyan 2.6. so wannan data profit ba musamman a nasa ba yanzu. So ga AI nodes earning, ga gurin da ake kunna shi. So 'yan kwana 2 zuwa 3 da suka bada baya yawanci baya yi, ko ni suna ganin sai jiya ne, sai yau na ga yayi. Jiya cikin dare na kunna na ga yayi. So dama ina ta kokari in samu time in yi wannan bidiyo din saboda a ga yadda ake sabgogin. So idan ka shigo dai cikin bot din Swedefin din, ka danna a wajen inda zaka shigo, so nan ne zai fara nuna maka, nan ne zai nuna maka earning ɗinka yanzu. You are mining BHAI token up to 3 hours of inactivity. So gashi nan suka ce idan zan yi collecting na point dina yanzu, gashi nan collect your reward. Idan na yi collecting wannan reward din, so iya wannan zan samu, iya wannan point din 87,000. amma idan na shiga nan watch ads to get 2x reward, idan na taba wannan na karshen shi kuma, so za su linka min wannan din so biyu, za su min times 2 ne, sannan su haɗe min shi a wannan balance din nawa. So yanzu bari in taba wannan din ku gani, za su saka min wani dan ads a dan bidiyo haka, ko in ce wani dan hoto dai haka. So kun gan shi bai wuce wani lokaci, can saman nan zai nuna cancel anan. Yau kun ga cancel ya fito, to da yaran na kawai sai kai cancel shikenan, za su linka maka ko nawa ka samu. So ga yana da yanzu 2.7, which is da ina da bai fi 2.6 wani abu ba. So kana da wannan shine abin da ya kamata ku kalla sosai. To yanzu za ka dan yi kasa. Wannan shine point ɗinka wanda yake a rubuce a nan gurin. Wannan kuma per hour ɗinka ne, da awa abin da kake samu. Wannan data profit point har yanzu ban gama fahimtar menene ba. So nan gurin multiplier ne, gashi nan AI agent multiplier, nan increase your profit, nan get AI agent. So da wannan duka ana boosting da su, da wannan maybe za ku ga wannan 0.9 ne yake nuna muku, ko 8 ko wani abu, ko kuma 1 point wani abu, amma dai ba lallai ya kai 1.26 din nan irin nau ba, saboda na zo na yi boosting da 1 million, wannan point din 1 million na yi boosting, na ƙara yi da na 2 million. Yanzu in na shiga zai iya bani na 3 million. Bari mu gani, bari in shiga. So kun ga na shiga ya kawo nan, to zan taɓa nan upgrade now. Yes, kun gani 5 million, spend 5 million multipliers plus 0.1 plus 0.1x. so bari in yi cancel, ba ta shi nake ba. So za su kara min 0.1, zai zama 1.3 kenan x na multiplier na. So ba shi bane matsala na yanzu. So bara mu yi baya. Okay, so yawwa, yanzu wannan increase profit din akan shi za mu yi magana, kuna ji? Increase profit, sai ka taba increase profit, da ka taba zai kawo ka wannan gurin. So kai ba za ka ga wannan mai kwado din ba, dukkanin za ka ga su a buɗe, saboda ba wanda kai taba yin wani activating akai. So su ne per hour ɗinka nan, wa'innan da su ake ƙara per hour. So wannan na ƙura level din ne gaba ɗaya, shi yasa ko ga an kulle shi. Level 10 ne kowane gida ake kaiwa, sai ka ƙura level din. So kun ga wannan na biyu, ina level 7, ana buƙatar miliyan 3 kafin iya ƙara upgrading zuwa level 8. Wannan ana buƙatar 533 kafin in yi level ya tafi zuwa level 8 shi ma. So ga wani na ƙasan shi za ku ga shi kuma a level 8 yake, ana buƙatar 161 kafin in tafi level 9. So bari in taɓa shi ku gani. Sannan abin da za su ƙara min per hour ɗina shine za su ƙara min 2,000 duk awa, za su ƙara min 2,000 akan wannan da nake da shi. So in na yi level off na wannan, so za a ƙara min per hour ɗina a wancan.
So bari in taɓa wannan ɗin mu gani, Linus, bari mu gani sai in yi buying. So gashi nan na yi buying, yanzu za ku ga ya koma level 9, kun gani gashi nan level 9. Sannan sun ƙara min 2000 nan a profit per hour, sannan ina level 9. Sannan in zan ƙara next wani upgrade ɗin, yanzu kuma suna buƙatar da 100 da wani abu ne, yanzu kuma 240 shine zai kai ni level 10. Na ƙura wannan level ɗin shi ma, bari in ƙara taɓawa in ƙure shi. Yes, so kun ga na kulle gidan gaba ɗaya saboda na gama upgrade ɗin shi duka. Kun ga wancan na kulle, wannan ma na kulle, ga ma wannan. So a haka za ka bi. Ga wani can shi ma Mac OS, shi ma na ga 350 ne, bari in yi tun da level 8 ne, in samu in ƙure level ɗin gidan shi ma. So kun ga na yi level ɗin shi ya zo, yanzu ana buƙatar 539 kafin ƙara level zuwa level 10. Yanzu ina level 9, sannan za su ƙara min profit per hour na 6,000.1. So shi ma zan ƙara taɓa in ƙara levelin ɗin shi. So haka za ku biyo dai, ku yi ta yi. Kowane gida da kuka gani a nan gurin, ku yi ta yi duk ku yi level up ɗin shi. Suna da yawa gidajen. Ku yi ƙoƙari ku damu da yin level up ɗin, saboda irin wa'innan mining ɗin yawanci ba da coin suke aiki ba. Nan software su ne nan, sannan akwai hardware, sannan akwai show, akwai team. Bari mu shiga na hardware. Ga na hardware su ma kun ga su. Za ku, da yake ku ba ku taɓa yi ba, za ku ga 5,000, wani ma 8,000, wani 10,000, wani 10,000 kaza. Za ku ga su ba sa buƙatar kuɗaɗe mai yawa kafin ka yi level up. So ku tara abin da kuka tara, ku zo ku rinƙa ƙonewa, is better. Kuna ji? Wannan kenan. Bari in yanke wannan bidiyon, zan yi na biyu. Shi kuma ku ga yadda ake yin game nasu.